Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka wanda Bafatakiya Hausa Online TV Kano Najeriya take tare da ku, take kokarin kawo muku shirye-shirye ingantattu nagartattu a wannan wata mai albarka kamar yadda ta alƙawaranta. So kuna tare da Bafatakiya a daidai wannan lokaci tare da abokin aiki, dan uwa abokin aiki, wato Ashir Nazara, da kuma malaminmu da muke ta kara kaina ta ɗaukar lokaci muke ta kawo muku wannan abubuwa wanda baya gajiya. Koyaushe malam aka kira shi yana tafi kan hanya, yana ƙoƙarin kawo wa al'umma abubuwa da suka dace, suka inganta da rayuwarmu ta wannan wata da muke ciki mai albarka. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To masha Allah, kamar yadda mai kallo muka yi ta tambihi da ta yin shara akan shirin nan namu, Malam Ashir, ka san dai mun ana ta ɗauki ba daɗi akan, ba dai ana nufin kokawa ba kan kawo a 'yan uwa masu albarka, 'yan uwa mu gabaki ɗaya abubuwan da ya dace, falala da hukuncen azumin Ramadan da tambayoyi da aka yi duba da lokaci da ya gabata. So alhamdulillahi malam, a daidai wannan lokaci gare ka Malam Ashir, sai ka ci gaba da ɗorawa. To assalamu alaikum wa rahmatullah, mai kallo da masu sauraron mu na gida. Yau ne rana ta biyu da za mu ci gaba da kawo wannan shiri namu akan waɗannan abubuwa da suka kunshi wata na Ramadan mai albarka, tare da Sheikh Malam Abdulmalik Muhammad Nafi Dakata da kuma ɗan uwa abokin aiki Bello Halilu Dakata, ni kuma Ashir S Nazara nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, bismillah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda masu gabatarwa suka gabatar a baya, mun yi bayanai da dama akan wannan wata na Ramadan da kuma abubuwan da ya kunsa na hukunce-hukunce da abubuwan da ake so mai azumi ya kasance a ciki da wanda ake so mai azumi ya guje su. Mun yi kuma bayanai daban-daban. A yanzu kuma muna so mu ɗora da falalolin Ramadana da abubuwa da Allah yake yi na kyautuka a cikinsa. Sanin kowa ne dai shi wannan Ramadan Allah ya masa kirari. Allah yana cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr. Bayan Allah ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran, a cikin Ramadan, watan Ramadan wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa. Allah kuma yana cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr, mun saukar da shi wannan alqur'ani a daren lailatul qadr. Shi lailatul qadr din nan Allah ya ce khairun min alfi shahr, ya fi daren wata dubu din nan shekara 80 da wani abu kenan. Allahu akbar. Saboda haka ya fi su falala wannan daren shi kadai. Saboda haka sai sa Allah ya fifici watan Ramadan da kowane wata saboda wannan rana. Sannan kowane dare kuma yana da nashi falalar. Da za ka yi nafila ta a daren nan raka'a biyu ko kuma kai wani aikin alkhairi a cikinsa ko a yininsa, to Allah zai ninka maka kayi ibada shekara 82. Saboda haka wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah zai yana ribanyawa ga wanda ya so ya mafi hakan. Saboda haka wannan wata dubu din da Allah yake magana shekara 82, Allah kuma yake cewa zai iya ƙara ribanyawa. Haka kuma a manzan Allah sallama ya yi bayanin irin falaloli da suke a cikin Ramadan. A cikin watan Ramadan, fi shahari Ramadan tuftahu abwabul sama'i, ana buɗe ƙofofin sama don saukar da rahamar Allah. Mala'iku za su sauka, rahamomin Allah za su sauka a cikin watan saboda murnar zuwan wannan alƙur'ani. Wa abwabul janna, za kuma a buɗe ƙofofin aljanna su ma duk su buɗe saboda a samu rahamar Allah ta shigo a ciki. Wato gulabu abwabu jahannama, ana kuma rufewa a cikinsa ƙofofin wutar jahannama. Kenan ayyukan alkhairi ake buɗewa, ake so a ta yi a cikin watan. Wato salsal wata sa'adu shayadina, ana kuma garkame a ɗaure aljanu shaidanu. Allah wannan dare ya qadiru alaihi sala wassalamu fil hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, yana cewa a cikin hadisi wanda yake madaukaki, iza da kala Ramadan, idan Ramadana ya shiga, futtihat abwabu sama'i wa ghulqat abwabu jahannam, ana bude kofofin sammai a kuma rufe kofofin wuta jahannama, a kuma daure shaidanu. Wannan wata an zabe shi
watan ramadana mai albarka akan wasu watannin da ba shi ba bi anna fihi lailatun ta'biru azama lailatin, domin shi a cikin akwai dare wanda yake mafificin dare da yafi kowanne, kamar yadda muka bayani shine daren lailatul qadri. A wannan dare na lailatul qadri Allah yana gafarta zunuban bayinsa musulmai, yana gafarta kurakuransu. Ana kuma wa tagsil fiha zunubahum, ana kuma wankewa a cikin ta shi wannan dare zunubansu. fi saumin wa qiyamin hazi laila, wato a cikin azumi da kuma tsayuwar dare ta wannan dare tana daga lada, kama wara da fil hadisi, kamar yadda ya zo a hadisi, man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi, wanda ya imani wato ya azumci ramadana yana da imani da kuma neman sakamako a gurin Allah, to Allah ya ce za a gafarta abin da ya gabatar na zunubansa gaba daya. Da yana daga cikin falalolin Ramadan, wato wani kuma wannan wata cewa umara a cikinsa to tana daidai da sakamakon wato ladan aikin haji, kamar yadda ya zo a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa innal hajja wal umrata liman fi sabilillah, domin hajji da umara dukkan su tafarki ne na Allah. wa inna umrata fi ramadana, ita umara kuma a cikin ramadana to adilu hajji tana daidai da yin aikin haji. Haka kuma azumin watan ramadan, yin azumi a cikin sa yukaffirul kadaya, wato ana shafe wato kurakurai gaba ɗaya mutum sai Allah ya yafe masa, kamar yadda ya zo bil istisna'il kaba'ir, sai dai kuma da barin kaba'ira, sai mutum ya kiyaye dukkan kaba'ira, kamar yadda Allah yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kuka gujewa wato manya-manyan zunuban da muka hana ku nukaffir ankum sayi'atikum, sai mu gafarta muku munanan ku zunuban ku, sai mu goge su. wa nudkhilukum madkhalan karima, sai mu shigar da ku mashiga wadda take mai girma. Haka ya zo a cikin wannan, wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa salloli guda 5 da sallar juma'a zuwa juma'a da ramadana zuwa ramadana suna wato kafara ne ga abin da yake tsakanin su in an guji manya-manya. Masha Allah. To masha Allah, alhamdulillah malam, Allah ya saka da alkhairi irin wannan dawainiya da ake ta yi wajen nusar da mu falala da hukuncen da suke na azumi, wanda Bafatakiya Hausa Online TV Kano Najeriya ta ɗauki nauyin kawo wannan shiri. Alhamdulillah malam, su dan takaitaccen abin da nake so malam zai dan abin da shi ne a falalar ranaku muke so a faɗe su ɗaya bayan ɗaya, inda hali in ma zai yi ko ɗan dai a takaice ne, irin addu'o'i da duk wasu na fulfuli da ya kamata a ɗan ja hankalin mutanenmu saboda dai a amfana ga baki ɗaya. Saboda wani shi kawai idan aka ce amfanar azumi ya ɗauka kawai lokacin tamore ne, shi kawai bacci zai ta yi, kawai ya dinga cin naman kaza yana bacci, ba ruwan shi da yin wasu ibadoji bayan ya yi wannan ramadan ɗin, sai ya gaggamar ya gaji. So wannan shine dan a takaice, da kuma yin addu'o'i nagartattu wanda ya kamata. To a takaice shi lokacin ramadan lokaci ne da muminai suke zage dantsi, lokaci ne da muminai suke tashi tsaye, saboda wani lokaci ne da in ya wuce to sai baɗi. Garaɓasa ce wadda take, na san duk lokacin da mutum yake karatu, in aka ce jarabawa ta zo to lokacin jarabawa yakan aje komai ya koma gare ta. To shi wannan lokaci ne da ake samun garaɓasa da in ta wuce to sai wata shekarar. Kar ka sake ka samu kari oba, kai sauri kai baci lokacin kafin ya wuce ka. A zage dantse a yi addu'o'i. Daga cikin addu'o'i dan jan hankalin da zan yi ga mutane, ana son yawaita karanta alkur'ani, saboda a cikin watan ya sauka. Kuma ina ganin ga duk wanda yake da niyya a cikin kwana 20 ko 10 zai iya sauke, a takaice ya sauke alkur'ani sau ɗaya, daga suratul fatiha zuwa suratul nasi, zai iya yin ta gaba daya ta hanyar ware minti 20-20 ko 30-30, mutum ya samu ya izu 2, ran da ya samu, ran da bai samu ba ya izu 3 a tsawon watan ramadan. In Allah ya yarda a ranakun mutum zai samu kafin a kammala ramadan, zai kammala karatun alkur'ani gaba ɗayansa a cikin watan, a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci.
haka kuma dangane da tsayuwar dare kowanne ya sani akwai tarawih wanda mustahabi ce kuma sunna ce. Wannan ana yin abin da ya sawwaka ne, wasu suna yin raka'a 12, wanda yake yin raka'a 10 kaga yana da raka'a 300, ga wanda yake yin yana da raka'a 360 wanda yake yin 12. Saboda haka kaga in an cika wannan kwanaki Allah ya ce kaga raka'a rako'in nan da ake yi 360 kaga idan da za ka sa mata lokaci a shekara ka ce kana so ka yi raka'a 360 ba za ka yi ba, amma an ka daure kana yi wannan za ka ga kayi ta da yawa, kuma insha Allah duk abin da mutum yake nema a gurin Allah na rahama da gafararsa zai yi masa. Haka nan lokutan lazimi kamar lokacin safe bayan sallah asuba mutane su kori yawan bacci da shedan yake rudar su, lokaci ne na mustajaba a lokacin azumi. A daure da karanta istighfari ko da 300 ne ko 100 in ya sawaka da hailala da salatin annabi a kowane bayan sallah asuba, kuma mu ci gaba da yi wa junanmu addu'a musibu da suke faruwa da yadda muke jin yan uwanmu a garuruwa suna fama da tashin hankulkula, to mu ɗauka mu muminai jikinmu guda ɗaya ne, jikinmu guda ɗaya ne, kalbi batani ne mutasailan, wato zuciyoyi ne guda biyu da suke aiki tare, wanda yau in aka ɓata wa rai, in yau Boris ya ga dama a jikin mota to ba za a tafi ba, haka in taya, haka in wani to haka ake so mu muka haɗu gaba ɗaya muka zama tafiyar sai da dukan mu za ta yi, to haka ne yake so, wato ka so dan uwanka dai abin da yake so kan na malam. Sai wata yar uwa ta turo da wata yar takaitacciyar tambaya, to ban san ko za a amsa tambayar ta ba yanzu. Wai tana da matsala na munanan mafarkai da kuma firgici cikin dare, wanda irin shawarwari ya kamata malam ya bata? To shi al'amari na mafarki wani abu ne wanda yake kala-kala. Akwai mafarki na jin daɗin bacci, akwai mafarki na farin ciki wanda mutum yana cikin farin ciki sai mafarki na wani jin daɗi, akwai kuma mafarki wanda ake nuna masa wani abu na ayar Allah don ya shirya wani abu, kamar annabawa dukkansu suna farawa ne, suna farawa daga wato mafarki. Shi yasa annabi ya ce shi mafarki wani kaso ne na annabta, saboda haka Allah yana nuna wa mutum, saboda haka shi irin wannan idan ya taso addu'a ita ce farko. Lallai a tabbatar lokacin kwanciya da lokacin tashi bacci ana yin addu'o'i, ana kuma kiyaye haƙoƙin Allah, sannan kuma a kiyaye bayyana tsaraici, shi ma yana kawo irin wannan a takaice kenan. To masha Allah, alhamdulillah, duba da dai tambayoyin namu a takaice ne, ban sani mala Ashira akwai ƙarin tambaya ne? Dama dai na san tambayar ita ma ta danganci masu yin ibadar azumi. Gaskiya ne, masu yin azumi za su ce sun farka sun yi mafarki ko da rana in sun kwanta bacci, na san duk dama wannan shi ya shafa. Ga tambayoyi nan dai suna ta shigowa da dama, to amma ba lallai mu sami damar karantawa waɗannan tambayoyi ba, ganin duba da yanayi na irin lokaci, tunda kamar yau ne aka fara, ko kuma in ce wannan ita ce rana ta biyu ko kuma shine lokaci na biyu ko na uku ne da aka fara da za a ci gaba da yin waɗannan abubuwan, kuma akwai ranaku har zuwa ƙarshen azumin Allah yadda kullum za a riƙa kawo waɗannan tafsiran a cikin wannan gidan TV na Bafatakiya Hausa Online TV. To fata na dai ga masu kallo da sauraro su ci gaba da bibiyar wannan tashar, in Allah ya yarda akwai filin tambayoyi ga malam ko kuma ga sauran malamai da za su ci gaba da gabatar da waɗannan shirye-shiryen. Akwai kuma lambar waya da za a bayar ta malam ko kuma ta gidan wannan TV mai albarka, idan mutum yana da wata tambaya da zai turo kai tsaye, kuma insha Allah za a amsa masa. Amma dai a yanzu ga ma sakonni suna ta shigowa, ba lalle mu samu damar karanta su ba, abinda za a yi ina gani abinda nake gani zai yi shi ne ka ba da lamba ɗaya sai in ba da lamba ɗaya sai mu daɗa ɗan shiga kaɗan sai mu ja kuma labulen shirin. To shi ce da babu da ka ba da lamba guda ɗaya, ni ma sai in ba da lamba ɗaya. Ok, to akwai 08035214932 shine 0800 35 40
tara zan ce 21. Hausa tana kwace ma azumin ne malam ashirki ne yawwa sai 35. wannan shine a takaice, kuma za a ga lambar gasunan ana nuna su akan shafi na wannan TV mai albarka. lambar da take nan a 07038288801 wato 070 38288801. mai kallo da saurari zai iya bibiyan mu ta wa'annan kafa da wa'annan lambobi. sai dai kuma malam ban sani ba, kar dai mu ce malam za a iya dan bada namba saboda masu kokarin bibiya, dan akwai mai bi abin da ba za su so su faɗi shi ta kafa ba, sai dai su dan yi kira ko gare ka su yi ma wasu tambaya personal kai da su a takaice. ban sani ba malam ko za a samu dama dai ta bada lambar waya a takaice ga yan uwa mu masu albarka, duba da dai dama dai so ake a gudu tare a tsira tare. malam a takaice. To ban sani ba lambar wayar wannan shirin ce wai ko lambar wayar malam inda hali akwai wanda yake so zai wa malam wata tambaya ko kuma akwai wani abu da ya shige wa mutum duk wanda kai tsaye ba zai iya. ita ce 080 uku 63 12 41 wato 08033631241. to masha Allah. to kamar dai yadda mai kallo da saurari yake jin wannan namba da malam ya bayar, ita ce lambar sa da za a iya kira a yi mai koda wasu tambayoyi, tunda akwai abin da mutum ba zai so a ce ya fito cikin mutane gaba ɗaya ya faɗi wani abin da ya shafe shi ba. wannan koda za a iya bibiyan malam ta wannan namba za a iya samun shi insha Allah. a takaice dai malam duk da dai ya dauraya muke so mu yi, dama muna kan falala ne da hukunce na shi azumin Ramadan. malam za ka ga mutane yan uwanmu masu albarka, duk da dai mun yi wannan jan hankali, za ka ga Allah ya hure musu abubuwa da dama na wanda za su iya fitar da mutane daga cikin wani kangi ko wani yanayi na wahala, wanda shi wani sai yake ganin kamar idan yi wannan abin alkhairin ya cikin azumin Ramadan kawai ya isa, sauran ranaku ko watanni bayan sallah da bayan lokuta kawai shi ba sai ya ci gaba da yin wa'annan abubuwa na alkhairi ba. so malam wannan zan so kaɗan ya ɗauraya, kaɗan ja hankalin masu tagomashi da masu arziki da Allah ya wadata su a ɓangare da dama, kan ba wai iya cikin azumin watan Ramadan dan Allah ya hore ma dama ka ciyar ka tufayar ko ka yi abubuwa dai, kuma dan azumi ya wuce kawai shikenan mutum sai ya tsuke hannunsa ko bakin aljihunsa kawai sai ya kwanta ya shuru ya ce kuma sai wani azumin watan Ramadan din shine wannan malam a takaice. gaskiya ne. dan gudunmuwar da zan bayar ita ce, na san dai mutum idan yana da mata to ba sai ta haihu yake neman ragon suna. saboda haka idan har mutum yana yin tanadin alkhairi to ai ba sai lokacin bukata ba. saboda haka idan mutum yana ganin falalar Ramadan kadai ta ishe shi, to ai akwai wata falala wadda take a wajen Ramadan wadda za ta taimaka wa ayyukansa na Ramadan din wajen ingantuwa da karbuwa. saboda haka muna fatan ne duk abin da Allah yake koyarwa a Ramadan koyarwa ake yi ga halin da ake so ka zama. in kuma Ramadan ya wuce to kuma ka fara ɓaci to kamar baka koyi abin da Allah ya koyar da kai a cikin Ramadan ba. dan Allah ya yi shi ne saboda ka koyi haƙuri. azumi yana gadar da haƙuri da cuta, azumi yana gadar da taimako da afuwa, azumi yana gadar da kulle baki da barin abin da ba ruwanka. azumi duk wannan almisaku tana da wannan. saboda haka dukkanin abin da yake da kyau ake koya maka a Ramadan, to abin da Allah yake nufi da kai shine idan an fita daga Ramadan sai a ga abin da ka koya a Ramadan kana aiki da shi ko baka koya da shi. in baka aiki da shi to kamar baka koya bane. hadafi bai zama abin nan ba. mutum ne yayi ta zuwa makaranta amma ana karatu bacci yake yi. ranar da jarabawa ta zo
kaga aka yi jarabawa ya faɗi ba ya kada shi ya kada kanshi da saboda haka shi Ramadan din yana inganta ne da abubuwan da aka koya a cikinsa sai a dora saboda shi kafara ne wannan a gurguje kenan. to muna godiya malam Ashir, ban sani ba ko daga bangaren ka a yanzu dai gaskiya babu wani abu, sai dai mu tara zuwa shiri na gaba idan Allah ya kai mu, za mu ci gaba da kawo mutane duk wasu abubuwa, kuma kamar yadda muka faɗa an ba da lambar wayoyi da na wannan gidan TV da kuma lambar wayan malam, in akwai wani abu mutum zai iya turo da sakonnin shi da kuma wasu tambayoyi na daban. Ina tunanin da haka za mu karkare akalar wannan shirin a yau kenan. To alhamdulillah, a duba da yanayi na lokaci nan muka kawo ƙarshen wannan zango kusan na 2 zuwa na 3 na wannan falalar Ramadan da hukuncen shi, wanda Bafatakiya Hausa Online TV Kano Najeriya ta ɗauki nauyi, take kan ɗaukan nauyin kawo wa ɗan uwa masu albarka, wanda ni CEO Bafatakiya Hausa Online TV Bello Halilu Dakata da ɗan uwa abokin aiki wato Allah ya zai ciya Ashir Nasara wanda muke tare da shi kuma Ashek Malam Abdulmalik Muhammad Nafi'u Dakata ɗalibi da malam Allah ya ja da zamani, Allah ya karɓi aikin malam, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Irin wannan ɗawainiya da aka dinga yi ba dare ba rana, idan Bafatakiya ta kira za a zo a amsa kira, a zo a kawo gudunmuwa ga 'yan uwa masu albarka da mu almajiran ilimi. To Allah ya saka da alheri. Da nan muka kawo ƙarshe na wannan shiri, Allah ya sada mu da alkhairinsa. Sannan kuma 'yan uwa ci gaba da kasancewa da Bafatakiya Hausa Online TV, a subscribe a hau YouTube channel ɗinmu, a ci gaba da bibiyan mu da ganin irin abubuwan da muke tanade da su, wanda koda bayan Ramadan ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Bisala, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah muna godiya.